Ni sunana Haladu Bawa garin Wali, mai kula da 'yan gudun hijira na garin Wali. Yanzu muna iya sani kama a hukumance wacce kungiya ce take nan dauke da nauyin su bisa kan abinci. Kungiyar ACF ita ce ta zo ta yi rasa saman ɗinsu, ta ba su wurin kwana irin huna. Na fito daga cikin jihar Neja, mai local government. Daga can na fito na zo na a garin Wali. A yanayin rayuwa ta nan wurin kamar da ka san a ina farko, haka nake yanzu. In yi kwana na hankali kwance, ba ni tsammanin komi, in ci abinci hankali kwance da ni da iyalina. Suka shiga garin mu suka toye mama rumbunoni na hatsi, suka koma suka toye mama ɗakuna, kayan ɗaki, suka jire da abincin mu suka bata. Muka zo garin Wali, aka ɗauke mu da hannu biyu, suka runguma mu.